suka karɓo yancin mu dole ne mu girmama sarakuna. Sarakuna iyayenmu ne, sarakuna iyayenmu ne. Ina kira ga al'umma, Kiristan da Musulman mu daina zargin junanmu, mu yi riko da amana domin mu san mutunta junanmu. So mu yi biyayya ga sarakai domin mu samu sanya albarka. Bar raina da sarauta kaji domin sarauta ce gadonmu. Masarauta gida na tarihi ne, je ka duba kundin tarihi. Shehu Usman Wodiyo shi ne ya karfafa mana sarakuna. Har yau muna alfahari domin shi ne mutum mai alfarma. Tutar musulunci ta samu asali tun zamanin jahiliya. Tun zamanin kakanninmu sarauta muka sani ba siyasa ba. Duk wani ɗan Najeriya da ya sarauta ita ce yau gadon shi. Domin mu daina raina sarakuna, su ne suke karɓa mana yancinmu. Dukkaninmu yan Najeriya ne, mu daure mu riƙe juna ba gaba. Na gaida ni sarakuna. Sarkin Musulmai gaishe ka, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar. Shehun Borno Abubakar Ibn Umar Garbai Alkenemi. Sarkin Kano a gaishe ka, Muhammadu Sunusi Lamido na biyu. Lamido Adamawa, Muhammadu Barkindo Aliyu gaishe ka. Sarkin Zazzau a gaishe ka, Shehu Idris mai alfarma. Sarkin Katsina gaishe ka, Abdul Mumini Kabir Usmanu. Sarkin Hadeja na gaishe ka, Alhaji Adam Abubakar Maji. Sarkin Bauchi a gaishe ka, Alhaji Lurwanu Suleiman Adamu. Sarkin Kebbi a gaishe ka, Bintu Al-Mustapha Haruna Jakono. Sarkin Fika a gaishe ka, Muhammadu Abali Ibi Mama. Sarkin Mina a gaishe ka, Alhaji Dr. Umar Faruk Babo. Sarkin Gombe a gaishe ka, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar. Sarkin Zamfara a gaishe ka, Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad. Sarkin Ilori na gaishe ka, Dr. Ibrahim Sulu Gambari. Sarkin Muri a gaishe ka, Alhaji Abbas Jidda na Taraba. Sarkin Nasarawa gaishe ka, Alhaji
sarkin musulmai shi ma ya bar mu. Allah ka sanya ni'ima ka haskaka cikin kushewar ya Allah. Lami dan Adamawa Aliyu Mustafa ya bar tarihi, shi ma ya kwanta damarsa. Allah ka sanya aljanna makoma. Shehu Barno Mustafa Umar Ilkelemi mai alkhairi, Allah haɗa shi da mai son sa manzo Rasuluna ɗan Abdullah. Kadimul Qur'ani Ado Bayero ya bar duniya. Shehu Usman Abubakar sarkin Gombe shi ma yau ya bar mu. Al-mautu wahidul haqqan wa asbabuha kathiratun inji Allah. Bi abaina wa ummatina wa ikhwanina wa akhwatina